Allah ina tawassuli da annabin rahama ka bude wa karan nan baki ni magana ni da shi na bashi yana so ya kwace nawa sai ko Allah ya bude mai sai ce kare me yasa kake so ka kwace wani sai ce saboda kai butulu ne wai wani ne kwanaki a cikin kogon dutse cikin sufayen mu manya yayi kwana 17 bai ci ba bai sha sai ya ji yunwa yana neman gurasa da zai ci ashe kofar gidan wani bai yahudi ya tsaya ya shiru yana zikiri sai bai yahudi ya leko ya ce malam kamar kana jin yunwa sai ya kada kai akwai kare a bakin kofar gidan sai bai yahudan ya dauko gurasa babba guda ɗaya sai ya bashi yana bashi sai kare ya taso yana haushi sai ce ya hakuri kana jin yunwa ina jin yunwa in mun je lahira karshen ka ƙasa za a ce ka zama ni ko in ban yi aiki mai kyau ba na ci mu wuta za a kai ka bari mu raba sai ya raba gurasa biyu sai ya jefa mai rabi yana haɗewa sai ya sake tasowa zai kwace rabu sai ce kaga bawan Allah ina tawassuli da annabin rahama ka bude wa karan nan baki ni magana ni da na bashi yana so ya kwace nawa sai ko Allah ya bude mai kare sai ce kare me yasa kake so ka kwace wani sai ce saboda kai butulu ne mutumin banza yace ni ne butulu yace kwarai ko kuma mutumin banza yace me ne yace ka gani shekara ta 17 ina tare da bai yahudan ya zage ni ya hana ni abinci ya dake ni ya tokare ni amma ban taɓa rabuwa da ƙofar shi ba kullum ina nan kai ko kwanan ka 17 kana ƙofar Allah ka gudu ka bar Allah ka zo nan yasa na ce wallahi ba za ka ci fashe da kuka jefa mai rabin yace har in mutu ban ƙara zuwa ƙofar gidan wani sai ya dawo ya shige kogo irin waɗannan ne in an gaya maka martaba su ko karama su sai ga mutum yana kaji saboda kana auna kan su suna can suna istighfari kana can majalisa kana ƙarya suna wa annabi salati kana gulma suna la ilaha illallah kana batsa suna kwana sallah kana bacci kana rihi sun tashi washe gari da azumi kana jefa loma har da haramu kuma kana so ka haɗa kanka da su kawo kanka adalci duk sanda ka ji ana faɗin darajar wani ka tambaya ya yake me yayi har ya zama haka to da kanka zaka ce kayan dan hanyoyin da suke bi suke zama yadda suke ba irin hanyar da kai kake bi ba kai rayuwar ka wani gini ai da wasa ranar da Shehu Tijani zai bar duniya Allah ta'ala a daren ya ce a kira mai almajiransa mutum 10 aka kira su ya shigar da su daki ya gana da su kowa Shehu Tijani ya bashi wani ismi wanda ya dace da shi ana zaune kawai sai aka ja ce qumu anni haza rasul ku tashi ku je ku bani wuri tashi ku je ku bani wuri ga manzon Allah ne ya shi wallahi cikin shehulin wanda ya rasu an yi a karbi carbin sa halin wallahi ya yi kwado da shi aka binne shi an ja aka ce sai a yanke hannu ca ba za a yanke masa hannu ba da carbin sai shiga kamari yanzu wani zai ce kaji ko wani shirin mu mun yi imani a wanda yake wadi shi yasa mu ba ma jin komai dan wasu da yawa a gaban mu sun mutu ma a gaban mu wanda duk yake da uba irin waɗanda muke faɗi wallahi ba zai inkari amma wanda yake da uba mashayi wanda shi bai da aiki sai karanta jarida da jin BBC ya zai yadda da wannan magana ya saba ubansa tun yana yaro a shari'a ke raba su mu iyayen mu zikiri da shi suke kwana da shi suke tashi karatun alkur'ani zikiri kuma sun rasu mun ga yadda suka rasu saboda in muna faɗin wannan mu muna da yakini ne ba wai labarin yake in ba ka da iyaye irin wannan kaɗan laluba a gari ko anguwar wanda ka san gidajen su irin wannan masu zikiri ne je ka tambaya ranar da Shehu Tijani zai bar duniya Allah ta'ala a daren ya ce a kira mai almajiransa mutum 10 aka kira su ya shigar da su daki ya gana da su kowa Shehu Tijani ya bashi wani ismi wanda ya dace da shi ana zaune ko sai aka ja ce qumu anni haza rasul tashi ku je ku bani wuri tashi ku je ku bani wuri ga manzon Allah ne ya shi suka fita sai mutum biyu aka bari sai dai Ali Tamasi sai dai Mahmudu Tunusi bayan ya kammala abin da zai sai ce a kira waɗannan sauran 8 suka zo sai ce ku kawo sunayen da na ba ku nahani sayyidul wujudi an tawajjuh bil asma'i wa amarani bit tawajjuh bi salatil fatih ma shugaban samu ya hana ni fuskanta halar ubangiji da sunaye